Yeah. Soldier man. BODM. C'est ça, passe compromis. Yeah. Don uwa ka tashi ka tashi fa da sauri da labari na zo muku ka bude ido da sauri ina bacci na dan Allah kai da ku takura mai ba ni so in makara dan Allah kai da fakku jamu ka zo gidan soja amma kana so kai bacci aiki soja baya san sakarci tashi a bacci Aisha fada masa soja bai bukatar bacci ni soja ne kai soja ne tashi kawai fa a bacci Ladi na tashi hankalin ku sai ya kwanta bare da gaske hankalin ku sai yanzu ya kwanta me ka zo da shi yanzu sai ka yo bayani ba mu so ka ce mana yanzu dai a misali kai gaskiya bota ba mu so yace misali tunani nake akan gida da zaran na koma zan ci tuwon mama in ci shi alfada loma abin so ne farin ciki in ganni fada mama daga ranan zuciyata za ta samu fa salama ni ma kuji ni zana ba ku labari na ina da masoya sunanta Amina bata kyakkyawa kuma mun saba da juna ina kaunar ta ita ma tana so na tashi yanzu na bar gida ina gidan soja ina gidan soja ni ma ina so in ba ku labari na ka kuji amma fa sai gari ya waye tukun da zaba ji Soldier man, soldier man, gidan mu ya soja.